falalan nafilan da ake yin ta a cikin daren 18 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya ba shi dama ya yi wannan sallah a cikin daren 18 ga watan Ramadana, annabi ya ce irin lada da daraja da martaba da Allah zai baka lada kaman duk abin da ke cikin duniyan nan na arziki da wadata da fatahi da ke cikin wannan duniyan kaman duka naka ne, amma ka ciyar da su a cikin ɗaukaka addinin Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma annabi ya ce Allah zai sa a cikin kowane harafi da ka biya a cikin wannan sallah, Allah zai gina maka birni a cikin gidan aljanna. Me muke nema masoya annabi? To wannan sallan nafilan ana yin ta ne raka'a 12, sallama 6, sallama 6, sallama 6. A cikin kowane raka za ka biya fatiha kafa ɗaya, sai ka biya sabbi isma rabbikal a'la kafa ɗaya, sai ka biya qul ya ayyuhal kafirun kafa ɗaya. In ka idar za ka biya sunan Allah ya nuru kafa 100 daidai. In ka yi, Allah zai baka wannan darajar, Allah zai baka wannan martaban. Allah ka bamu dan matsayin annabi Muhammadu, kuma Allah ka karfafe mu da lafiya cikakkiya wanda za mu dinga bauta maka da ita albarkacin manzan Allah. Allah in mun yi bautan